ai nake ga masu sadaukin waka shine kat sadaukin ne yi mana kai baka ji sabuwar waka Umar ba ai yanzu Umar dan Hausa shi yake wuta shi yake wuta a gari waƙoƙi yake bayarwa masu daɗi ba Umar dan Hausa ba dan Yarbawa zaka ce ba wani dan Yarbawa ne Umar dan Hausa kai baka rafin da Hausa da turanci ba wanda baya yi ba wani ni kwata ko me zaka ce ni bai da ba ta yaya za ka yadda ka ji kana jin wani waƙar sadauki ya wawo sadaukin ne wai kai baka san ana ce ba sadauki baka ce ma komai ma yi ma zai yi ai wannan dan Hausa da yaren Hausa kuma yanzu barafi kai da Yarbawa ne ai Allah da Yarbawa ne kawai na ga can kudu kawai je da mulwa kawai ba da shirin masoya ba ni kowa na wani san ba zai yi sa ku san makiya ba ko kun so ko kuki san ba ka san tsallake kaddara ta ba komai kai lokaci san ba zai yi wani rabon wani komai ne jiga babon ko da mun buya sai an fara in dai haranga mun amma da ni sai Assalamu alaikum. Hi guys. Ya garin ne. Kaga an mana wani rubutu ko magana baburan nan da motocin nan ne ba ta raba mana. Gashi na a bayan mu. babura kuma Ya mana. babura ba za a yi ba ni ba. Kai kai ai ba za a yi ba ni ba. Da wannan baburan nan suka ce ko kuma ka ba ni ba. Dole ma zauna ai gashi a yi zauna ai da za ka ba. ai shi ne ai kai da su ake bana da ba kuma kuna zaune ba ku san da haka ba ai kamata ya mu samu wani mutum bai shi ko kawai amma kwa zauna abin da tunda kawai ai ba da mu tsaya kan mai kulle ba kamata ya mu samu wani ya kira shi ya kamata yi amma da mun ga wani kayan can zuwa kai ya zo ba ne zo mu tambaye shi ai ba ya gi sai soja fannin tafiya tilas ne ku ba falke kuma na san bangaren masu yin turmi nan za ka san kurfi na Allah ba mana da Allah tambaya miki da Allah wanda aka rubuta anan ne saboda mun ba shi ne kawai ba mun babura da mai ba na lokacin siyasa ya zo ne da Allah bai aka sa bayan mu ba mu ba ga muku ba matsala kawai ka fada ba matsala babanku Allah ka shiga al'amari